A cikin wani babban birni, an bude wani katafaren shago na musamman domin sai da mata, inda mazaje za su iya zuwa su zaɓi matar aure da kansu. A bakin ƙofar shiga shagon, an yi bayanin wasu ƙa'idoji kan yadda ake gudanar da cinikayya a cikin shagon. Namiji yana da damar shiga wannan shago sau ɗaya kacal. Zai iya zaɓar mace daga kowane bene, kama daga hawa na farko har zuwa na kololuwar ƙarshe. Amma kuma ba a yadda ya sauko bene na ƙasa ba idan ya wuce shi. Sai wani mutum ya shiga shagon domin neman matar aure. A ƙofar bene na farko sai ya ga an rubuta, matan da suke ajiye a nan suna da aikin yi, sannan kuma suna da tsoron Allah. Sai ya wuce ya hau bene na biyu ya ga an rubuta, matan da suke a nan suna da aikin yi, masu tsoron Allah ne kuma suna ƙauna dangin mijinsu. Sai ya wuce zuwa bene na uku ya ga an rubuta, matan da suke a nan suna da aikin yi, masu tsoron Allah ne, suna ƙauna dangin mijinsu, kuma sun mallaki duk abin da ake bukata game da cikakkiyar siffar mace. Ya kusa ya tsaya a nan saboda siffofin sun burge shi sosai, amma sai ya ci gaba da hawa zuwa bene na gaba. Sai ya isa bene na hudu ya ga an rubuta, matan da suke a nan suna da aikin yi, masu tsoron Allah ne, suna ƙaunar dangin mijinsu, suna da cikakkiyar siffar da ake bukata a wajen mace, kuma suna taimaka mazajensu wajen hidindimin kudi. Sai ya yi mamaki sosai ya ce a ransa, kai, wannan abin burgewa ne, amma bari na duba zuwa hawa na gaba. Sai ya hau bene na biyar ya ga an rubuta, matan da suke a nan suna da aikin yi, masu tsoron Allah ne, suna ƙaunar dangin mijinsu, suna da cikakkiyar siffar da ake bukata a wajen mace, kuma suna taimaka mazajensu wajen hidindimin kuɗi, sannan kuma sun iya soyayya da tarairayar miji. Ya kusa ya tsaya ya zaɓa a wannan bene, amma sai ruwan ido ya sake tura shi zuwa bene na gaba. Daga ƙarshe sai ya isa bene na shida. A can ne ya ga rubuta, mun gode da zuwanka, kai ne baƙo na miliyan 4,566,789. Babu mata a wannan bene. An ƙirƙira wannan bene ne domin nuna cewa mutum yana iya bata rayuwarsa, yana neman cikakkiyar mace mai dauke da dukkan siffofi, alhali hakan ba zai yiwu ba. Darasi: mutum yana iya rasa abun da ya dace da shi saboda yawan tsammani da rashin gamsuwa. Cikakken mutum babu shi, kowa yana da irin nasa aibu. Gamsuwa da abun da kake da shi na daga cikin sirrin samun farin ciki.